Basawa TV ne. Basawa TV ne. Basawa TV ne. Basawa TV. Basawa TV. Basawa TV. Basawa TV. Basawa. Baka da gaba amfanin ta ne ban gane ba, ku sasanta gaba dai ba mafita ce ba. Baka da gaba amfanin ta ne ban gane ba, ni shawara ta baka da gaba ku sasanta ku dena ta. Ko a addinin mu gaba ba ta dace ba. Kai gida? Ina jinki. Yanzu wai yaya na aika aka kira ni a gida wajen inna. Na je wai he dai in kashe aure na, wai goje zai kashe shi. Shi yayin naki? To aure na zan yi in ka rabu da ni. Wai shi to mu ina ruwan mu. Me ya damu da goje? Gojen ma da yazo he da na tsorata shi a gidan mu. Rannan kin ga man ya shigo gidan. Na ni matan ka ce a tsaye gidan. To ni ina ruwa da goje. To shi yayan na wannan me yake nufi da yake so kashe mu? Karbi da shi. Ni fa kin gani na ido na idan goje daukan karan iska zan mashi. Ai mai gida ni ma tsawarata shi ne na bashi taburma ya jira ka gidan ya ji tsoro ya tafi. Sun manta ni ne kiran kwamfuta ne. Ba su san ka ba mai gida. Kiran kwamfuta ne. Ma shiga mai. Ni fara nan da ne hushi kina kwanta kina bacci. A jannu suka zo fara da su ba nake ba. Na gaura mu wani ajini mani. Kai mai gida. Fitai. Allah mai gida. Ai zama na da. Ba mai raba ni. Ina muna nan zaune auren mu darandan. Ba wanda ya sai raba mu. Sai kuma ni nan da na zo. To. Marasa. Wai me ne? Na ce ka cika. Me zan cika? Ka ida na ce. To ba na rasit. Risin namu da ba gajiyawa bane. Abinda nake so dama kayi biyu. To cika shaɗayan. Na ce ka bar rasit. To kaza ce ita ko a shago ka siyo da zaka ce sai an baka receipt. A to in ba kaza bane ko abiyon takarda. Ya gida. Na? Ina goje. Goje! Barda shi. Ai. Salamu alaikum mala. Salamu alaikum. Ai wajen ka da su. Ina gajiya? Ko je ka ba gaisuwa ya kawo ni ba. Na zo akan maganar zakan. Alhamdulillah. Saboda na haɗu da Sabita a hanya yake man godiya wai ya sai mashin. Kwarai kuwa kaga a nan wurin ma kaga ni na fita kenan. Yadda kaga a nan wannan wurin din shi ya ni na ma fita kenan. Tun da dai kaga dai kai da kanka an zo an maka godiya game da ainihin abinda aka zauna aka fitar da gonanka. Gashi nan a cikin abin da aka bashi ne har sai wannan sabon ba. Ka je shiga. Abin da nake maka nufi yadda Allah ya ce a rarraba wannan zakka na zauna mun yi iyakacin kokarin mu kaga mun bayar tun da gashi har an fara zuwa yi maka godiya. Ni dai ba haka na ce ba. Dan billahi zai karɓo min kayana. Wallahi dole ka karɓo min kayana malam. Ko ya cire kunya nugu da kai wallahi. Da kuɗi na? Da hatsi na sai mashin. Sani kai ne fa ka ba da umarnin cewa a tafi gonan naka a fidda na Allah a bar maka naka. Ba haka aka yi da kai ba? Ai yau jinna wannan. Wallahi jinna wannan malam zan yi nugu da kai wallahi. Dole ka karɓo min. Shi ko kashi bai taɓa min a gona ba fa. Ko kashi bai taɓa min fa. Kuma da hatsi na sai mashin. Ko kashi. Sani abin da nake so da kai. Kar ka manta kai fa ka ba da umarnin mu tafi mu je ba kuma ni kaɗai ba da shaidu a je gonan naka abin da aka zauna aka buge na wannan masara a zauna a cire maka naka a bar ma Allah nashi kuma na Allah din nan mu rarraba shi yadda Allah ya ce na mun zauna kuma mun yi haka a ciki ne aka ba Sabitu wannan kuma har ya je sai wannan samun mashin kaga a nan wannan wurin din nan kaga ai shi ma yayi kafa in Allah ya kai mu shekara mai zuwa shi ma zai fita zakka ba abin da ya dame ni ka karba min kayana kawai na fata ka karba min kayana kawai dole ka karba min kayana wallahi mal wallahi ko nugu da kai wallahi karba min kayana kawai ya hakuri
abin da nake so da kai Sani na idan kai alaula ka rika shan ruwan alaula din dan ainihin zuciya. ni gidan mu da ruwa Na raguwan na alaula din nake maka magana. ai na alola ne To kai da kake wannan magana. saboda in sha ci alola ya bani zakka saboda in sha ci alola ya ban zakka ba zai yi ba. To na ji. Zan tafi in je in karɓo maka na wajen Sabitu. da dai yafi Amma na wajen goji sai ka je ka karɓa da kanka. Na wajen goji ka je ka karɓa da kanka. an ba goje An ba goji. wai zamata da audu an ba goje an ba goje wai zamata da audu an ba goje Ka je ka karɓa. Zo mi sallan muna. kai kanka. Ina jin ka. Dama tsiri. Gonan gwandu. Bura uban nan kai. Gagara koma na alhaji ka wuce gara shi dan ya. Allah dai ya Ni bane biya. na hango ka ce in ji jiki na gaba ɗaya. Ni na sani wuya ina wani rukuki sai dai gada. Ta in ji na irin raba sai. Ka san ina lokacin da muka je can gangaren dan birbiri. Na fahimta. Inda aka danne gada za a yanka wani ga ka koma zuwa. Magana kenan. Durin wa salatin anna kai maganar su Awwalu da Sani. Abin da ke tadan hankali wannan gabar ta tsakanin Awwalu da Sani shi ne nake so in same su wace shawara za ka bani ne shin in yi farfesun su ne ko in sassaba su kowa ya tafi daban-daban gaba ɗaya fa ni so nake kawai in gansu ko ta ware ko ta warware saboda mu da muka fita kai ne sarki a kabusa kai ne sarki a gida zauna lafiya ni da nake so in ji ka ce zaka kashe zaka yanka rabawa biyu ma zan yi in ji ka a walidi yanka shi za a yi na neme shi na rasa sai kuma wa kace sai Sani shi ma sanin yanyanka shi za a yi gungundiya shi za a yi a sa shi a biredi magana kenan ka karya da kansa to da bari ka safe ji ina jin ka abinda ake nufi a nan kayi kyan kai ka tuna min ana nufin a raba daƙiƙan sunan Awwalu a gungundiya sunan a ga Awwalu guda nawa ban gane Sani ba guda nawa maganar ka haka take rabin nan murmushi ina jin tun wata 9 kenan ai ka bamban ke nuna ne gurin wannan kamar ka ga abu ne ka hango daga nesa zai zo maka ai ka gan baka matsa ba zai zo yanzu dai a ina zan same su zan a je bakin tasha nan bakin san ba tasha a wuce bakin tasha ana nan ana ƙarya ana bubuɗe ido ana gwagwale ido ana ƙarya a wurin ana nan a bakin tasha idan ka same su kar ka daga kafa ba daga kafa ka gungundiya su gundiya ka guntsile hannu ka guntsile kai ka guntsile kafa in kaga zaka iya amma idan aka ce ka to kar ka yi kada in yi ina jin kamalan Abin da yasa ni kira ka saboda abin da kai ran nan ban ji daɗin shi ba. to Dan haka na kira ka zo in ƙara yin maka nasiha. la sarki Mu namu almajirai illa iyaka mu faɗa. na Mu namu almajirai illa iyaka biyi nasiha abinda Allah ya sanar da mu faɗa wa mutane. da ka bar shamalan nan To mu je hakan din. To shikenan mu je. Abin da yasa ni kira ka na kira ka ne in maka nasiha abin da kai bai daidai ba. Abin da kai bai daidai ba. ina jin Ka ɗauki zakka ka bayar bayan ka bayar ka dawo kuma ka zo ka ce kai a mayar maka da wannan zakka. To ka sani wannan abin da kai ba daidai ba ne. Kuma ina tabbatar maka da cewa wallahi zakka tana fidda kanta da kanta sannan kuma in ta fidda kanta da kanta din nan ko ba balada. dan na ji mal in azakin nan dai ka ce na Allah ne Abin da nake so da kai Sani na ka sani zakka tana fidda kanta da kanta saboda haka abin da kai bai daidai ba. In ka zauna ka ci gaba da haka wallahi ina jin maka tsoron dukiyan nan taka bala'i ya dinga samunsa akan rashin fitar da zakadin da ba ka yi. na mala Ina jin ka. wato ashe ka sa ne ka dinga man addu'a in dinga shiga bala'i A'a ni ban ce maka haka ba. gashi maganan kenan Ni ban ce maka haka ba. maganan kenan mana yanzu ashe dama ka kitsa ne da kudin da noma na a dinga yin azaki har ba su yi azaki har ka fi da mutum 8 su za a ba to baka isa ba Ba ni na fitar ba Allah ne fitar ya ce a ba wa'in mutum 8.
dukiya nan kace na Allah ne. Eh na Allah ne. Waye ba? Ya baka. A littafi ka ji an ce sani ne? A littafi na ji an ce a musulmi kuma kai ne, kai ma musulmi. Ko musulmi je ne mina shi mana. Ko ba ne mina shi mana. Ko ba ne mina shi Allah ba shi. Ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Ka san Allah? Ka san Allah mala. Tun muna hi a kan mashin dina. Billahi lazi in baka ba za mu yakin tekun fashe da kai wallahi. Da kai wallahi. Dani za mu yakin tekun fashe wallahi. Wallahi za mu yakin tekun fashe. A kaman kana kawai. An kwakwalla a arziki da ni. Ina noma na ba ni masai ba ni bayi ina neman taki. Ne noma na in ka shirya kutun. Ka shirya kutun. An kwashe min masara. An rarraba yin arziki. Ni na ɗauka tarbi za a ba kowa. Ashe ka kulla ne a ba mutane biyu su yi arziki ko uku. To abin da nake so da kai a cikin waɗannan dukiya da wannan masara da aka fitar na wancan gona da aka zauna aka abin nan ka ji an ce an kai kotu a ɗaya gidana? Ina ruwa na? Ba a kai kotu a ɗaya gidana ba ni ba ta ba da buƙatar ta duk da ina cikin na cancanci a bani wannan zakka domin ni mai aiki ne akan ta kuma ni ma almajiri ne. Aka bayar waɗannan har wannan ya zauna ya sayi wannan sabuwar mashin bajaj dan ya zama cewa shi ma in Allah ya kai baɗi shi ma zo mai arziki kaga sai ya fara fitar da wa kenan. Auto ina malam. Ina jinka. Ina malam. Ina jinka. To ni duk wannan abin da kake faɗa ba fa ya dame ni bane. Dan ka ce za ka yi addu'a kan bala'i ya same ni kai ta yi. Ni na ce maka zan maka addu'a. To ma'ana kenan. Ma'ana kenan. A'a. Ni ban maka haka ba, ban ce maka haka ba, ni ban ce maka haka ba, ni dai ina maka nasiha ne akan cewa zakka tana fidda kanta da kanta. To ta fitar, haka sa mutum 8 ne za a ba zakka in sai arziki da ni. Ba ni ne na sa mutum 8 ba, Allah da ya yi ka, dukiyarsa ne, dukiyar nan ta Allah ne. Shi ya ce a zauna a fitar da ainihin wannan zakka. Dukiya na Allah waye ba? Ya baka. Ya bani ko ba je ne munashi. Ko ba je ne munashi. Ka ji wannan malamin fa? A kai na kai tafi za ka tafi da aya ni kadai? Ni kadai? A littafi akwai inda aka ce sani? Kuma aka ce ni ne? Kawai malam. Ka je ka ta addu'anka bala'in da kake neman mani ka je ka ta yi. To abin da nake so da kai idan a cikin alkur'ani ba a ce sani ba amma kuma ai musulmi an ce musulmi kai kuma musulmi ne. Kowa ya je nashi tunda an ce musulmi kowa ya nashi ni ka daina damuna kawai ban da wani magana da kai sai kan mashin dina kawai haka na magana zai yi arziki gobe shi ma ashe da ni ake son arziki da ni ake son arziki. Kaji wannan malamin ba saboda ana sa arziki da ni haka ce makanka almajiri wai kai ne almajiri to ka ɗauki kwano mana ka je ka dinga cewa Allah ba ku mu samu sai san ka zama almajiri ba zan yi ba ka kama mashin ɗina wallahi kama mashin ɗina in ba zo man da mashin ɗina ba za mu yi yakin tekun fashe wallahi za mu yi yakin tekun fashe dawa da kai za mu yakin tekun fasha. Ni ba zan ce sai an jima ba. Don haka ka tashi tafi ka baro. Duk abin da kake ganin za ka yi ka je ka yi. Da abin da kake ko na garin. Wannan wukar ta ce amfani da ita ne kai ka bewa ko ba za ki ba saboda ina san da kake kiyan ba. San kace sunan ka. To ai ba daga lokacin da na sai wannan rigima na koma kace. Ina almajirin. Ko ka je na zuwa gidana ko ci ubanka. Ka je ubanka ya baka. Da abin da isa mijina ku ce na ma ta mana layi da ke ba ku ba ke haka ba. Ba ke ni da abubuwa ta baka wani sakin. Idan ne ta gudu sakin. Basawa TV ne. Basawa TV ne. Basawa TV. Basawa TV.
Basawa TV. Basawa TV.